Now start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أيها الإخوة أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة الذي أولها سلامة وأوسطها رحمة وآخرها بركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan channel mai albarka mun zo da maudu'in falalar addu'a ga musulmi. Alal haƙiƙa addu'a ta da matuƙar muhimmanci domin ita garkuwa ce ga musulmi, musamman ma idan aka ce ya zama abokin ita wannan addu'a ko da yaushe ya aure ta, musamman kamar addu'o'in da ake yi na safiya da maraice. Waɗannan addu'o'i sukan zama kariya, sukan zama katanga, sukan zama badala, sukan zama shinge tsakanin mutum da shaidanu na aljanu, shaidanu na mutane da kuma sauran ayyuka gurbatattu da sauran abubuwa masu cutarwa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, a ce addu'a'u iyal ibada ko sayful mu'min. ibada. Addu'a'u sayful mu'min. Addu'a'u iyal ibada takubi mu'mini. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce addu'a'u iyal ibada, addu'a ita ibada ce. Kaga bayan wancan kariyar da take bayarwa, to ta zama ibada, idan ka yi za ka samu lada. A wani hadisin kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a usayful mu'min, ita addu'a takobi ne na mumini, wato takobi a hannun mumini. Kaga duk abin da ya zama mushirin zai iya tunkarar shi da wannan abu kenan. To idan ka yi addu'a, insha Allah duk abin da ya tunkaro ka za ka iya samun nasara a kai shi, ka samu galba a kai shi. Musamman da ina ƙara tunatar da ku masu kallon wannan addu'a na safiya da maraice, wanda a cikinta ana karanta muhimman addu'o'i, muhimman salatuttuka ga sunan iri-iri kala-kala. Ka je ka nemi littafin Hisnul Muslim, insha Allah duk za ka ga wannan littattafai, za ka ga wannan addu'o'i. Musamman a ce ka sami wannan littafi na Hisnul Muslim, wanda akwai ingantattun addu'o'i a ciki wanda suka fito daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun inganta, malamai sun inganta su, kuma in ka rike su nan insha Allah za ka rabauta. Duka a nan nake cewa fasubhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.